Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon Khalifa One TV. Yau zan nuna muku yadda za ku goge account ɗinku na Facebook kwata-kwata, yadda za ka goge account ɗin kamar dai ka bar shi. Da farko dai ka shiga Facebook ɗin naka, sai ka danna wannan layi ɗin guda uku ga sanan daga sama ɓangaren hannun dama. Sai ka yo ƙasa haka, za ka nemi setting and privacy, ga setting nan. Sai ka yo ƙasa haka. Sai ka danna wannan personal and account information gashi nan daga farko nan wajen shine nan. Sai ka danna nan daga nan ƙasa gashi nan an rubuta account ownership and control, to nan wajen zaka danna ka danna edit din nan gashi nan. Sai ka danna wannan na biyun deactivation and deletion. Sai ka danna a nan wajen ya nuna wannan rubutun, sai ka danna wannan delete account din na biyun. Kana danna delete account in ka danna continue zai umarce ka, idan ka kuma danna continue to deletion ɗin zai tambaye ka password ɗinka na Facebook. To shi kana sa password ɗin shikenan account ɗinka ya gogu gaba ɗaya. Da fatan za ku danna subscribing akan wannan tasha, sannan ku danna like akan wannan bidiyo. Nagode.